me yasa kike so ki rabu da ni? Me yasa kike so ki raba rayuwata da taki? Shin me yake faruwa? Adam. Na'am Balaraba, ina sauraron ki. Na tsane ka. Ba na son kasancewa tare da kai. Saboda hakan zai iya ja maka mutuwa. Balaraba. Zan mutu saboda ke. Tuni ko zan yi fata don ga wannan rana saboda ke a ce zan mutu. Don Allah don Annabi ka rufa min asiri. Kada ka sanya su maimaita min kaddara ta. Ina zaune da kowa lafiya a garin nan. Da Allah rufe mana baki. Uban wa ya kawo ki cikin gidan gulma? Ke Sadiya, kar ki sake rana baci ba. Tabbas sai an yi wannan auren ga miki. Wani za ka samu kawai ka haɗa ta da shi a yi mata aure ta tafi can ta zama ta a ɗakin mijinta. Yau na shiga kunci a rayuwa sanadin ƙazafi. Yau na shiga kunci a rayuwa sanadin haka na shiga damuwa. Jama'a wane za ya ban ruwa, ni na rasa me. Assalamu alaikum. Wani jama'a ne ya? Assalamu alaikum. Wani alaikum salam. Ya fara. Lafiya ne? An tashi lafiya? Ni da kai mu kara ka sani fitowa wannan lokacin da kai mu kare. Wallahi ya na shi aiki ne na gaji sosai wallahi. Gaskiya ne tunda an gaji ka dole a makara ko? Wallahi. To gaskiya ne. To haidi kullum gargaɗin da nake maka abin da nake so ka riƙe a zuciyarka ka riƙe gaskiya da amana. Gaskiya ne.
duk inda za ka zauna daidai ka riƙe gaskiya da amana to duk inda ka zauna za ka fita lafiya Allah ya yi. insha Allah. Kuma ina muku addu'a ubangiji Allah ya muku albarka Allah ya shirya mana ku gaba ɗaya. Allah ya shirya ku gaba ɗaya. Amin su ma na gode wa sosai da sosai. Allah ya saka ka. Wannan kuma ne. Ka san ai akwai makaranta. Kuma ta jiran ka lokacin ka zo ba ka zo ba sai ta tafi saboda ka tilatti. Allah sarki. Wallahi. Wallahi albarka. Allah. To bari shiga ɗakin. To shi ke nan. Zargina ake yi da laifuka kuma ni ban aikata laifuka. Allah sarki mai gida ya kanta nai na aike ta gidan Mariya ta je ta mai gidan Allah ya yarda na ga maka inda na aike kika aike ta wani ne ke zuwa wajen ta mai zuwa gurin ta Haidar ne mai zuwa gidan gurin ta mai gida to na san idan ana neman yarka kamata ka nemi sana'ar mutum daga wajen da ya fito na asali waye shi ka san shi kuma ya turo yan uwansa da asali da haka kin tabbatar nagari ne Haidar din a gaskiya ni dai na yaba da halin shi na kirki ne amma fa mai gida ban san iyayensa ba baki san iyayensa ba to abin da nake so yaron nan ina so ya zama nagari tarbiyya kuma ina so in gan shi in ga iyayensa an Allah yadda zai ji sakon nan mai gida wannan ni abin da nake so da muna zuwa muna tsayi rigima amma yau gashi to ainihin fata na mai gida Allah ya bata miji nagari wanda zai kula da ita mai jin kai wanda zai tausaya mata wanda zai rike ta amana shine fatan namu ai wannan shine abin da nake so shi yasa ko da yaushe nake so in zauna tare da wani zubin sai ke taso sama ni ma in taso sama to yau dai Allah ya samu faɗi ci juna ladi bari mu da to mai gida ubangidan Allah ya tsare kai kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya irin wannan addu'a nake so wani zubin tawa to Allah ya tsare amin abu ai yasa jama'a ba su uziri mahukunta kuma ba su nazari ƙazafi ya sarautar mata. na bari gari Shin me kuma ake gani? akai kuka Wa ya taɓa miki? Mene kuma? Laifin mene? Ta aikin gaban san laifin da na miki ba ko? Sai ki faɗa min laifin da na yi so sai na baki hakuri kuma kin ga ai ba zan sake ba. Ai da kai tafiya ba mu yi sallama ba kuma da kai ji ba Amma ai na daɗe da sanin miki cewa zan yi tafiya ko? Ko ban faɗa miki ba? to ai da haji ba ka Gaskiya ban kira wata ba. Na karɓi laifina. A yi haƙuri. Yau na shiga Gungiya sarautar mata. Ai yanzu ma kawai dai. wa sanadin ƙazafi. Allah sarki na roƙe ka kaya malam ya ce a cikin wanda suke zuwa gurin ki fito da ƙazafi. bana kula samari barkatai haka. Isan saurayi na guda ɗaya ne. wa kenan na san ba zai wuce Haidar ba Shine Uma. to ki ce mishi malam yana son ganin sa ai daman na san ba zai wuce shi din ba kawai so nake na tabbatar Yau na shiga kunci a rayuwa sanadin ƙazafi. ubangijin Allah ya tabbatar mana da Allah sarki na. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه
هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. وعليكم السلام. ina wuni ya lafiya lau wallahi karatu nake gida lafiya lau. Kun yi saɓani yaya amma dai bata jima da fita ba za ta dawo. Ina ba zama zan yi ba, ina da ajima ma haɗu. Gaskiya ya fushi nake da kai. To mu ba mana. Ya ta kace za ka kama an ta Aisha amma ka ki ka kawo ta. Tun daga nan ma ban ta zan ji. Zan tambaye ta har da ta sai sanar da shi. Shikenan. To yayi me zai hana mata fitare? A'a, ki zama ki ga ma da so za ka same shi. Shikenan ya idan ka je ka ce ina gaida ita. To shikenan ina ga da kai kamar kina wajen zanga dan Allah da duk Qur'ani sai a samu addu'a. Ba ka da matsala insha Allah zan sa. ومما رزقناهم ينفقون. Gaskiya akwai abin da ke faruwa. Saboda me kace haka? Yanayin farci da ci ya kuna koyaushe. Ya kamata ni ma da sun yi muka samu. Wannan kallon fa, kamar bai taɓa gani na ba. Alamu dai akwai magana ba ta shi. Masoyi na kenan. To in ban kalle ka ba, wa kake tana zan kalla? Babu kuwa. Dan ba komai bane ba. Mana ne kawai yake son ganin ka za ku gaisa. Da alamu dai buri na ya kusa cika. Burin mu dai. Ai ba kai kadai bane ba. Buri na dai. Burin mu dai. Burin mu dai. Yanzu kamar yaushe ya kamata na zo. Ko yau ma ai za ka iya zuwa. An da yin bandu. Saboda me babu gobe. Ƙazafi, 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 ƙazafi. To malama Maryam tun da gashi yau Allah ya kawo mu sai fishi ya ƙare ko? Tun da gashi har Allah ya kawo mu. Ai dama ba fushi nake da ku ba, da fushi nake da ku ai ba za ku zo ba. Gaskiya ne wannan. Ai da baki wahalar da kanki ba baki wani fushi. Ko da baki fushi da mu ba ai dole za mu zo ko? Tunda muka ce za mu zo ai dole za. Mu alaikum salam. Mama ina wuni? Lafiya. Lafiya? A gida. Lafiya da wallahi. Na ga yau ka zo gobe ka zo, to sai na ga ya dace cewa ka gaya muku ku zo mu gaisa, saboda yana da kyau in kana neman yar mutum ya san ka san shi. To shine dalilin abin da yasa nace ta turo ku mu gaisa. Gaskiya ne. Gaskiya mama mun ji daɗin wannan magana kuma insha Allah idan muka koma za mu sanar da su sa lokacin da za su zo a yi wannan batu. Insha Allah godiya nake mama sosai. Kuma gashi kun je yayin nata ya tafi wajen aiki. Insha Allah za mu haɗu da shi za mu dawo Allah ya yarda za mu haɗu da shi insha Allah. Godiya muke mama mun ji daɗin wannan batu sosai. Godiya muke mu za mu koma mama. Godiya muke. Yawa sai an jima. Yawa. Mama zan je in raka su. Ƙazafi, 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 ƙazafi. Yau na shiga kunci a rayuwa, sanadin haka na shiga damuwa. Ina tare da kai me yasa na gaji? Ni ma ban san tafiya. Kallon ke na kawo da kallon na. Amma da akwai yaushe suna sanya mun zuciya. Kamar yadda ka kasance hasken rayuwata. Ka zama farin idaniyana. Ina alfahari da kai masoyina. Allah ya nuna mana ranar auren mu a sha biki. Amin. Allah ya nuna mana. Fata na in kasance da kai, in rayu da kai, in kasance tare da kai tun da duk har abada. Insha Allah kuma zan riƙe ki amana sannan zan ba ki dukkanin kulawa.
ka zo da. Yau na shiga kunci a rayuwa, sanadin haka na shiga damuwa. Jama'a wane za ya ban ruwa, ni na rasa mene ke faruwa. Dauda, amma dai bacci kake a ƙasa motar nan ko? Ya aiki tun ɗazu ya ƙi cin ya ka shiga ƙasa mota kamar mai bacci. Ba ka san mota ce idan an shiga sai an fito wallahi. Haka ne. Amma dai ya kamata dai duk abin da zaka ka dinga dagiya kana yin aikin ka. Wannan dadewar da ake a ƙasa mota ai biwa ba daidai ba. Kamar Dauda. Wani kuwa lafiya haidar kwana bibi zuga da ba. Wallahi oga kai na rabuwa da shi tun jiya. Sai dai ina tunanin ko wani abin ne ya sa bai zo ba. Allah shi kyauta. Kai maza ku karasa wannan din. Sai ka same ni a can akwai aikin da zan nuna ba. Kuma a daure fombit din nan da Allah daure sosai. Okay oga. Malama Aisha. Barka ka dai. Amma ban gane wannan fuskar ba. Na san ba za ki gane ni ba. Kwanaki na gan kin dawo daga makaranta shine yasa na je har gidanku. Allah sarki. Nace bari idan na samu lokaci sai in zo har mu rana. Allah sarki. Aisha tana da rai zuciyata ta samu cewa. Na ji kawai sai na zo na same ki. A zashirin gaskiya duk wanda ya gamo da ke to ya yi gamo da ƙasa. Ina so ki kasance mata a gurina idan Allah ya amince. Ka yi haƙuri bawan Allah. Saboda ni gaskiya an miji. Wai an mata idan ka tare su yawancin ceste an masu miji. Sai ga sun baka da don su dole sai sun je aji. Ba da zancen jin aji a gudana. Domin ni ba irin wannan sauran 'yan matan da kake yin kiwace ba. Aisha. Aisha. Mene kuma? Ban sani ba. Me yasa kike jawo lawan rai? In ki san bakin sai ki faɗa masa ya nemi wata. Ki san duniya da faɗi. Wallahi. Au. Akan wannan garin kike faɗa min magana? To ki faɗa mai ya nemi wata. Ni ba ajin sa ce. To ai shikenan. Ke na manta ban baki labari ba. Jiya wani ɗan ƙarya ya zo guri na. A'a ba ni da sha. Sai kika ce me kuma? Wallahi ce masa ne an mamaci. Babu ke wulaƙanta saurayi. Duk da ban sani ba, na tabbata ya fi wancan bakanikin. Masa rashin mutunci ƙawada. Kin san akan haido yanzu nan za mu kwaso ta. To yi haƙuri, an taɓa ɗan gwal. Na ji. Wato abokina gaskiya ba akwai matsala akan Aisha. Salatu. Wallahi soyayya yarinyar nan ma bai sa ni ba da su ci wallahi. Kai haida abin da ya samu na da gaskiya ba ka ji. Na gaya ma fa komai yayi zafi a rayuwar da yake gani. Maganin sa abin da kasancewar zaka zurfafa ya baka matsala. Me amfani su zai ya jaza ma matsala a rayuwa. Sani, kawai kai hakuri. Sani. Haidar. Kowa yana aiki kun zo na gurin kun kebe kuna bira. Ya kuri oga wallahi ma an tattauna. Wallahi yanzu muka ga ma da wata mota ma kuma kai nan gurin muke dan tattaunawa. Ya kuri oga. Wallahi yanzu muka ma buɗe wata motar ma an gama sannan muka shigo. Sai ku da kuka ce ku zauna bari ku ci gaba da hira. Wallahi ma an tattauna ya kuri. Diyo garejin nan aikin da mun yi a garejin nan ba ku ta shi.
Ya hakuri oga. Za a sake. Ya hakuri. Insha Allah ba. Allah shi ne. Dauda. Allah ka mun spana da flyer. Zargina ake yi da laifuka kuma ni ban aikata laifuka. Allah sarki kalikin duka. Wadda Allah ku sauri karasa aiki lokacin saboda akwai inda zan tura ka. Sauri da Allah kar ka biya ta wannan shayashan. Sai wallahi Allah kai da can sirkai Allah abokina wallahi yanzu abin da ya kamata idan ka koma gida sai ka samu ka sanar da su manya sai su samu su sa lokaci a je a yi magana auren nan. Ni ma abin da nake tunani kenan idan na koma gida in yaso sai na sanar da shi mahaifin nan sai su zo a yi magana kai a wuce gurin. Gaskiya ne wannan Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Amin amin. Allah ya bada yanda za a yi. Amin sun mu amin. Gaskiya ne. Me yasa kike so ki rabu da ni? Me yasa kike so ki raba rayuwata da taki? Shin me yake faruwa? Adam. Na'am Balaraba, ina sauraron ki. Na tsane ka. Ba na son kasancewa tare da kai. Saboda hakan zai iya ja maka mutuwa. Balaraba. Zan mutu saboda ke. Tuni ko zan yi fata dan ga wannan rana saboda ke a ce zan mutu. Don Allah don Annabi karfa masa. Kada ka sanya su maimaita min kaddara ta. Ina zaune da kowa lafiya a garin nan. Allah rufe mana baki. Uban wa ya kawo ki cikin gidan gulma? Ke Sadiya, kar ki sake rana baci ba. Tabbas sai an yi wannan auren ga miki. Wani za ka samu kawai ka haɗa ta da shi a yi mata aure ta tafi can ta zama ta a ɗakin mijinta.